Haba Mufida, da a ce kalmar haƙuri yana fasa kunne, na san da zuwa yanzu baki da kunnen da zaki saurare ni. Mufida, na roke ki, na baki haƙuri, wanda ya kasance a yanzu bani da wani kalmar da zan iya amfani da shi wurin cewa ki haƙuri. A kullum mutuwa nake yi, a yayin da kuma gashi ina raye. Kin ce na baki so, na baki ƙauna. Kin ce na yi miki alkawari, na baki kalmata. Kin ce na baki kulawa, na baki lokacina. Kuma kin ce na zamo naki, na baki zuciyana. Kin ce kar mu rabu, na baki amanata. Kin ce na raɗa miki suna, na baki hubbina. Kin ce na saka ki nishaɗi, na baki kalamai. Haba Mufida, me kuma ya rage yanzu? Shin hakan ba soyayya ba ne? A kullum sai faman nema wa murmushi wajen zama nake a fuskata, don kawai na rufe damuwar da yake kokarin mamaye fuskata. Ko da yake dai ba laifinki ba ne, barin zuciyata da na yi a buɗe ne ya baki damar shiganta ba tare da na san nufinki shine ki tarwatsa ragowar farin cikin da ya rage a cikin zuciyata ba. Mufida, haka na zama tamkar yaro, na sake jikina da ke a yayin da kyawun suranki da kuma soyayyar bogin da kika dinga nunawa a gare ni ta dinga ingiza ni zuwa tarkon da ya kasa bawa zuciyata wani zaɓi kuma bayan da na sani. Wanda ya kasance a yanzu Mufida, ba na san ki, na tsane ki, ba ma ki kaɗai ba duk wata budurwa na tsane ta, ba zan sake soyayya ba. Allah sarki, abin tausayi. To Mufida, idan wannan sako nashi ya iso zuwa gare ki, don Allah da ki tausaya ki dawo gare shi, kin ji? Domin ba za ki taɓa samun masoyi kamar shi ba. Kai kuma baban soyayya, ya kamata ka gane ita rayuwa fa sai da soyayya. Domin so ba za a taɓa iya daina shi ba. Bai kamata ka ce ka daina soyayya ba. Jajircewa ake yi, ka jajirce, ka jajirce. A ƙarshe nake cewa sai anjima.